Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku yanda za ka sami followers a Instagram. Kasancewar jama'a da dama za ga wasu ɗau lokaci suna Instagram amma za ga wani ya zo a lokaci ɗan ƙanƙani ya sami followers sama da nasu, ya ninninka su wajen samun followers. Shine na ce bari na yi wannan bidiyon domin waɗanda suke bibiyar wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech su ma na nuna musu yadda za su sami followers a Instagram cikin sauƙi. A bidiyon mu na baya idan ba za ku manta ba, ga waɗanda suke bibiyar wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech, na kawo wani bidiyo na nuna yadda za ka sami followers a Instagram cikin sauƙi, ko mutane da dama sun bi wannan hanyar sun gwada sun ga tana yi, domin na samu comment da dama a wajen mutane da dama. Mutane sun yi godiya sosai, sun nuna cewa sun ji daɗin wannan bidiyon. Sai na ce bari na ƙara yin wannan bidiyon domin na ƙara nuna wata sabuwar hanyar wadda idan ka haɗa wannan hanyar da waccan hanyar ta baya, kun ga hanya guda biyu kenan. Idan ka bi su a lokaci ɗaya za ka sami followers da dama. Idan a baya misali ka bi waccan hanya a rana kana samun followers 1000, to idan ka haɗa da wannan sabuwar hanyar da zan nuna yanzu za ka iya samun followers 2000 a rana. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu je gabatar da bidiyon. Abu na farko da za ka yi idan kana so ka sami followers a Instagram cikin sauƙi shine, abin da za ka yi a nan gurin shine za ka je ka ɗauko wannan application ɗin, gashi nan zan ajiye muku link ɗin application ɗin a wajen comment da description, domin ko da kun shiga Play Store ba za ku sami irin wannan ba. Zan ajiye muku link ɗinsa, duk wanda yake so zai taɓa sunan bidiyon nan. Idan ya taɓa sunan bidiyon zai buɗe masa, idan ya buɗe masa daga ƙasa za ku ga wasu 'yan bayanai, za ku ga na ce muku na nuna sunan wannan application ɗin, na ce ga link ɗin application ɗin. To abin da za ka yi a nan gurin shine idan ka ɗauko wannan application gashi nan mai suna Hiktof, gashi nan Hiktof shine wannan. Idan ka ɗauko sa za ku ga a baya na yi bidiyo akan wannan application ɗin, gashi nan wannan mai suna Neutrino ɗin nan. To ga a yanzu kuma wannan akan wannan zan yi mai suna Hiktof, wanda sai kun biyo ni a hankali, sannan sai kun yi ƙoƙari kun daure kun kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, sannan za ku iya gane inda bambancin yake, sannan za ku iya sanin yadda za ku samu followers a Instagram cikin sauƙi. Abu na farko da za ka yi idan ka ɗauko wannan application mai suna Hiktof shine, abin da za ka yi kana buƙatar ka buɗe wani sabon account, ma'ana fake account. Aƙalla idan kana so ka bi hanyar nan ka sami followers sosai, aƙalla kana buƙatar account kamar guda 4. A wannan account guda 4 idan ka buɗe su, ka samu kamar guda 2 ka riƙa ɗora shi a wannan application ɗin mai suna Neutrino. Ga waɗanda ba su kalli bidiyon da na yi a baya ba na yadda za ka samu followers a Instagram cikin sauƙi, zan ajiye muku link ɗin bidiyon a wajen description. Idan mutum yana so zai iya duba, zai iya taɓa wajen, zai ga na ce ga wannan shine bidiyon da za ka sami followers a Instagram, bidiyo na 1. To wannan shine zai kasance kamar bidiyo na bidiyo. Sannan idan idan aka yi like sosai na wannan bidiyon, sannan aka yi comment, akwai bidiyo na 3 ma da zan yi, shi ma wanda za ka sami followers ne. Zan nuna wata sabuwar hanyar wadda ta sha bamban da wannan, amma dole sai na sami like sosai daga wajen ku, na samu comment, sannan zan yi bidiyo na 3. Saboda like da comment suna ƙara mana ƙwarin gwiwa, shine yake nuna mana cewa kun ji daɗin bidiyon mu, kuna son wannan bidiyon, shine zai sa mu kawo muku wani bidiyon da cikin sauƙi. Amma idan ba mu samu like
da comment daga wajen ku ba, hakan zai nuna mana kamar wannan bidiyon da muka yi muku ko ba ku so shi ba dai ko kuma bai muku ba. Amma idan muka samu like da comment daga wajen ku, shine zai nuna mana cewa kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan kuna son wani bidiyon irinsa ko kuma wanda ya fi sa. Abinda za ka yi a nan wajen shine idan ka buɗe fake account, abinda za ka yi, za ka zo ga wannan application ɗin mai suna Neutrino. Son samu gaskiya idan mutum zai iya ya haɗa su ya rika tafiyar da su lokaci guda, da wannan Hightop ɗin da wannan Neutrino ɗin. Ka buɗe kowanne, son samu ka buɗe masa fake account kamar guda 4, kowanne ka buɗe masa kamar guda 4 ko kuma guda 2. Saboda idan ka buɗe musu fake account kamar guda 4 ko kuma guda 2, za ka sami followers sosai da sosai. To abin da za ka yi, misali idan ka buɗe fake account, a wasu diamond ne ake samu ko kuma wasu point ne ake samu, wanda da su ne za ka rika siyan wasu mintunan da kake so, minti 10 ne kake so ko minti 20, wanda akalla idan ka siya minti 10 za ka sami followers mutum 70 a nan take. Za ka samu akalla followers mutum 70. To kun ga idan ka buɗe fake account, misali ka buɗe fake account da ɗan dama haka da yawa, ka buɗe kowanne, to ka je kana transfer ɗin wannan point ɗin ko kuma diamond ɗin da ka samu zuwa asalin account ɗinka. Kaga idan ka sai minti 10, da minti 10 nan ya cika, sai ka ƙara siyan wani minti 10. Idan ka ga dama za ka iya siyan minti 20, idan ya cika ka ƙara siyan minti 20. Aƙalla dai duk minti 10 idan ka siya za ka samu kamar mutum 70. Kaga idan ka sai minti 20 za ka iya samun mutum 100 da wani abu kenan. Kuma hanyar da cikin sauƙi, babu wahala a rana. Idan ka bi waɗannan hanyoyin guda 2, za ka iya samun followers mutum 2000 a rana ba tare da ka sha wani wahala ba. To abu na farko da za ka yi idan ka ɗauko wannan application ɗin mai suna Hightop, shi wannan application ɗin mai suna Neutrino ba zan buɗe sa ba gaba ɗaya, saboda a baya na riga na yi bidiyon sa. To wanda yake so ya ga shi ma yanda ake yi, zai iya zuwa wajen description ko kuma wajen comment, sai ya taɓa wannan link ɗin, zai buɗe masa bidiyon, in ya so sai ya kalla. To a yau kasancewar na riga na yi bidiyo na ɗaya akan wannan Neutrino ɗin, a yanzu kuma a yau bidiyon mu na biyu shine za mu yi sa akan wannan Hightop ɗin. To idan kun yi comment sosai, kun yi like na wannan bidiyon, akwai bidiyo na 3 ma da zai zo muku. Amma dole sai kun yi comment da like na wannan bidiyon. Idan kuma ba ku yi ba, zan dakatar da yin bidiyo ne akan yadda za ka sami followers a Instagram. Abu na farko da za ka yi idan ka ɗauko wannan application mai suna Hightop, shine za ka taɓa wannan application ɗin kamar haka. Idan ka taɓa shi zai nuno ma nan wajen, za ka taɓa nan wajen da aka sa sign in ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Za ka ɗan jira shi kaɗan. Gashi nan, idan ka taɓa shi zai nuno ma nan wajen, za ka zo ka ɗora wannan fake account ɗin, za ka ɗora shi a nan wajen. Za ka ɗora shi kamar ni yanzu misali, gashi nan zan ɗora fake account ɗina. Yawwa gashi nan. Idan ka ɗora sa, ka sa password, ka sa username ɗinka na wannan fake account ɗin, za ka zo ka sa password ɗinsa. Idan ka saka, za ka zo ka taɓa nan wajen inda aka sa log in ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka ɗan jira shi kaɗan. Idan ka taɓa shi zai nuno ma haka. Idan ya nuno ma haka, za ka zo ka taɓa nan wajen, gashi nan wajen jan rubutun nan, gashi nan. Idan ka taɓa shi zai nuno ma haka, za ka taɓa OK. Za ka ɗan jira shi kaɗan. Gashi nan, idan kun kula za ku ga ya nuno min nan wajen. Sannan ka tabbatar wannan fake account ɗin naka ka ɗora shi a asalin
asalin application na Instagram ka tabbatar ka ɗora shi akan wancan application ɗin kafin ka ɗora shi a nan, saboda idan baka ɗora shi a can ba ko da ka zo ka ɗora shi a nan ba zai yi aiki ba gaskiya. Amma idan ka fara ɗora shi a can wajen sannan ka zo ka ɗora shi za ka yi tafiyar da aikinka cikin sauƙi. To idan ka shigo shi zai nuno ma haka, idan ya nuno ma haka za ku ga nan wajen ga wani alamar ɗan gida nan zai nuno ma haka, daga ƙasa za ga daga gefensa kuma za ga alamar wasu mutane guda uku, to za ka zo ka taɓa alamar waɗannan mutanen guda uku. Kamar yanzu misali za ka taɓa shi kamar haka, idan ka taɓa shi za ku ga mutane nan haka, daga ƙasa za ku ga kowanne an sa follow gashi nan. Ma'ana duk mutum ɗaya idan ka yi following ɗinsa za ka sami wannan point ɗin ko kuma na ce wannan diamond ɗin guda 10. Idan kun kula wannan za ga ya sha bamban ga waɗanda suka kalli bidiyo na ɗaya na Neutrino, za ga cikin wannan application ɗin ya sha bamban da wancan. A Neutrino duk mutum ɗaya idan ka yi following ɗinsa za ka samu wannan diamond ɗin guda 8. Shi kuma a wannan hightop ɗin duk mutum ɗaya idan ka yi following ɗinsa za ka samu wannan diamond ɗin guda 10. To idan kun kula za ga an samu bambanci tsakanin wannan da wancan ko ta nan ɓangaren. Sannan bayan haka zan ƙara nuna muku wani bambancin tsakanin Neutrino da wannan hightop ɗin. To abinda za ka yi shine a nan wajen za ka yi follow ɗin mutum, kamar yanzu misali gashi na inda aka sa follow ɗin nan za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi zai buɗo ma haka, za ka zo ka taɓa nan wajen inda aka sa follow ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka taɓa bag ne kamar haka, za ku ga gashi nan ya rubuta following. Idan kana da network mai ƙarfi a lokacin da kake wannan abun za ga da ka taɓa za ga ya nuna ya yi follow ɗin nan. Gashi nan za ku ga yanzu ya nuna ya yi following ɗin wannan mutum. Idan ka taɓa za ku ga a da farko idan kun lura daga nan sama za ku ga ina da wannan point ɗin ko kuma na ce wannan diamond ɗin guda 310, amma kasancewar yanzu na yi following ɗin mutum ɗaya za ku ga ya koma 320. To bari ku ga yanzu idan na ƙara following ɗin mutum ɗaya za ku ga ya canza daga 320 ya koma 330. Kamar yanzu misali za a ƙara taɓa wannan, za a ƙara taɓa kamar haka, za ka taɓa follow ga nan following, in ka taɓa za ka ƙara yin back kamar haka. To a haka za ka riƙa following ɗin mutane, a haka za ka tara wannan diamond ɗin. Idan ka tara shi da yawa za ka je ka yi transfer ɗinsa zuwa asalin account ɗinka, za ka tura shi. Idan ka tura shi sai ka je a can ka sai mintuna. A nan shi amfanin wannan fake account ɗin zai kasance da shi za ka riƙa yin following ɗin mutane, kana samun wannan diamond ko kuma wannan point ɗin, wanda da shi za ka riƙa siyan minti 10 ko minti 20 ko awa 1 ko awa 2, wanda idan ka sai wannan minti 10 shine za ka riƙa samun mutane suna following ɗinka. Aƙalla don minti 10 za ka samu kamar mutum 70. Gashi nan za ka yi ta yin following ɗin mutane ne a nan wajen. Amfaninsa za ka ga shi a nan ka yi following ɗin mutane, dama shi fake account ne, ko da ka yi following ɗin mutane ba ka damu ba. Amma idan ka yi transfer ɗin wannan diamond ko kuma point ɗin zuwa asalin account ɗinka, zai kasance mutane suna following ɗinka a asalin account ɗinka, kai kuma a nan a wannan fake account ɗin kai ma kana following ɗin mutane a can asalin account ɗinka, mutane suna following ɗinka. Shi ne amfanin buɗe fake account. A nan za ka tara following da yawa, za ka yi following na mutane da yawa, a asalin account ɗinka kuma za ka samu followers da yawa. Kaga mutane za su ga ba ka yi following ɗin mutane ba sosai a asalin account ɗinka, amma kana da tarin followers. Ba a san cewa ta hanyar nan ka ba kai ma ka yi following ɗin mutane sosai, sannan kai ma aka yi following ɗinka. Haka dai za ka bi ka riƙa following ɗin mutane. Idan ka yi misali abin da ake so, aƙalla don minti 10 idan za ka siya sai ka sami wannan point ɗin ko kuma wannan diamond ɗin guda 299. To a Neutrino kuma aƙalla idan minti 10 idan za ka siya
sai kana da wannan diamond ɗin guda 359 shine zai sai ma minti 10. Shi kuma a wannan minti a wannan shi kuma sai kana da wannan point ko wannan diamond ɗin guda 299 shine zai sai ma minti 10. To kun ga ko anan an samu bambanci. A neutrino dan mutum ɗaya idan kai following zaka samu wannan diamond guda 8. Shi kuma a wannan high top ɗin duk mutum ɗaya idan kai following zaka sami wannan diamond ɗin guda 10. Kun ga an samu tazara. A can ka samu duk mutum ɗaya ka samu guda 8, a nan kuma duk mutum ɗaya ka samu guda 10. Sannan a can sai ka haɗa wannan point ɗin ko kuma wannan diamond ɗin guda 359 shine zai sai ma minti 10. A nan kuma duk sai idan ka haɗa guda 299 shine zai sai ma minti 10. Gaskiya wannan tsakanin wannan da wancan yana da bambanci sosai gaskiya. To kamar yanzu misali ya za ka yi idan ka haɗa wannan diamond ɗin, ta ya za ka bi ka sai wannan mintin da nake ta faɗa. Abinda za ka yi a nan wajen idan ka haɗa wannan diamond ɗin ko kuma na ce wannan point ɗin idan ka haɗa yanda za ka sai minti shine abinda za ka yi, za ku ga wani waje nan wajen za ku ga gashi nan idan kun kula za ku ga an sa number 1 a wajen. Ma'ana number 1 ɗin nan abinda take nufi minti 1 kenan. To duk minti 1 abinda yake nufi za su ɗau wannan diamond ko na ce point za su ɗau guda 39 a minti 1. To misali idan kana so ka sai minti 10 ya za ka yi, abinda za ka yi shine za ka taɓa nan wajen gashi nan ɗin nan za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ku ga ya koma gashi nan, za ku ga ya koma gashi nan minti 10, za ka ga ya koma namba 10, ma'ana minti 10 kenan. To a minti 10 za ku ga gashi nan ya sa hapo, kaga ya nuna cewa za su da 299. Duk minti 10 zan siye sa a guda 299. To yanzu misali idan ina so na siya minti 10 nake so in siya, abinda zan yi zan taɓa kan wajen da aka sa ɗin nan, zan taɓa kansa. Idan na taɓa sa za ku ga na sai minti 10 da shi. To amma yanzu ba zan taɓa ba, zan ƙara nuna muku wasu abubuwan wanda idan na nuna muku daga baya zan zo na sai wannan mintin. To kamar yanzu misali ƙara nuna muku a nan wajen shine nan wajen gashi nan wannan wajen nan wajen idan ka taɓa shi zai nuno ma haka. Idan ya nuno ma haka za ga daga nan sama za ga gashi nan referral code ya nuna wasu nambobi, ma'ana ya nuna FR gashi nan 7363058. Ma'ana wannan referral code ɗin duk sabon account idan na buɗe, idan ina so na rika samun zan rika samun kamar wasu bonus ne. Idan na buɗe sabon account, idan na yi amfani da wannan referral ɗin a wancan sabon account ɗin, zan rika samun wasu bonus suna shigo min. Ma'ana a take zan sami wani abu ne ana ce masa karama. A nan ana ce masa karama a wannan high top ɗin, shi kuma a neutrino ana ce wannan abun energy. To shi wannan karama ɗin ko kuma energy idan kana da shi da yawa za ka iya canza shi daga wannan karama ko kuma energy zuwa wannan diamond ɗin. Ma'ana ka yi canza shi daga karama zuwa energy. Idan ka canza shi da su ma za ka iya zuwa ka sai wannan minti ɗin. Sannan za ka samu wannan karama ɗin guda 500 ne. Idan ka samu zan suka baka wannan karama ko na ce energy guda 500, sannan za su baka diamond ko kuma na ce point za su baka guda 280. To kun ga ba tare da ka zo ka yi following ɗin mutane ba, ka haɗa karama guda 500 sannan ka samu wannan diamond ko na ce energy guda 280. To kaga idan ka zo ka canza wannan karama ko kuma na energy ɗin, idan ka canza shi zuwa wannan diamond ɗin, kaga a take ba tare da ka yi following ɗin mutane ba zai ishe ka sai minti 10. To kun ga wannan referral code ɗin yana da amfani sosai. Yana da kyau duk wanda ya buɗe account ya haddace nambobin ko kuma ya rubuta a wata yar takarda, domin idan ya sake buɗe wani ya zo ya saka wannan code ɗin, referral code ɗin, domin ya samu wannan karama ɗin guda 500, sannan ya samu wannan point ko kuma diamond shi kuma guda 280. To abu na gaba shine nan wajen ɓangaren hannun dama nan na ƙarshe.
nan wajen idan ka taɓa shi kamar misali shi kuma akwai wani daily bonus da suke bayarwa na shi wannan diamond ko kuma na ce point guda 30 a kullum za su rika baka guda 30 gashi nan in kun kula za ku ga gashi nan 30 an sa 30 gashi nan get it gashi nan idan ka taɓa kansa kamar yanzu misali bari ku gani idan ka taɓa kansa za ku ga gashi nan receiving za ku gani kasancewar ba ni da network din yana da ɗan matsala shi yasa gashi nan har yanzu bai nuna yayi wannan abu gashi nan za ku ga receive 30 kun gani sun bani wannan abun guda 30 wannan energy din sannan kuma sun bani wannan karama din shi ma sun bani wajen 100 da kusan 160 to wa'innan hanyoyin su ne ake samun zaka samu wannan karama din ko kuma wannan point ko kuna ce diamond wanda da shi ne zaka rika transfer zuwa asalin account ɗinka kana zuwa kana siyan wannan minti 10 ko minti 20 da kai adadin dai mintin da kake so ko awa 1 kake so ko awa 2 ma duk zaka iya siya. To hanya ta gaba shine hanyar da ita ma idan ka bi ta zaka rika samun wannan diamond ko kuma na ce point wanda idan ka bi ta ita ma zaka rika samun sa kamar yanzu misali hanya ta gaban ita ce zaka rika yin like na hotunan mutane idan suka dora to akalla duk mutum ɗaya idan kai like din hotonsa zaka sami wannan point din ko kuma diamond din guda 4 duk mutum ɗaya idan kai kamar yanzu misali ta ya zaka yi kai like din hoton mutum haka samu wannan diamond ko kuma point din guda 4 abinda zaka yi shine za ka ga wani waje nan daga nan ƙasa an sa likes din nan zaka taba shi kamar haka idan ka taba shi gashi nan idan kun kula za ku ga ya nuno ga wani hoto nan za ku ga ya nuna daga ƙasa nan wajen za ku ga ya nuna one like ka gani gashi nan ya nuna duk like guda ɗaya idan kai na hoto zaka samu shi wannan point din ko kuma wannan diamond din guda 4 kuma akalla duk account guda ɗaya idan ka dora a cikin wannan application din na HiTalk za su baka damar ka yi wa mutum 60 like duk mutum ɗaya a mutum 60 din nan idan kai zaka sami wannan diamond ko na ce point din guda 4 to akalla kun ga ta wannan hanyar idan ka bi zaka samu wannan diamond din sosai ta nan bangaren ma to akalla duk account guda ɗaya idan ka dora idan ka zo ka yi wannan karkai wa mutane like ta wannan bangaren tun mutum ɗaya zaka samu guda 4 idan kuka lissafa a mutum 60 din nan akalla zaka sami wannan point din ko kuma na ce diamond zaka sami guda 240 to idan ka taba shi kamar haka misali zaka zo ka taba nan wajen alamar love din nan gashi nan janna zaka taba shi kamar haka idan ka taba shi zai budo ma nan idan ya budo ma zaka zo ka yi like na wannan hoton idan ka yi zaka yi ba zaka zo ka taba wannan love din zaka taba shi kamar haka idan ka taba shi zai nuno ma haka zaka zo ka yi like na wannan hoton idan ka yi kamar haka za ka yi bag to kun gani gashi nan za ku ga daga ƙasa ya nuno min cewa na samu wannan abun guda 4 to ta haka dai za ka yi ta yi kana yi gashi nan za ka zo ka yi bag a haka aka yi wannan adadin da suke so guda 60 din gashi nan a haka za ka yi ta samun wannan abun gashi nan abu na gaba da zan nuna shine kai ma idan kana so misali kana so ka yi posting haka kana so ka sami waɗanda za su yi ma like na wannan hoton shine kai ma za ka iya zuwa ka taɓa nan wajen alamar home ɗin nan alamar ɗan gidan nan misali yanzu za ka iya taɓa shi kamar haka idan kun kula za ku ga wasu hotuna nan na yi posting duk hoton da na yi posting a Instagram to idan misali ina so na samu waɗanda za su yi min like na wannan hoton abinda zan yi a nan wajen shine zan zo na zaɓi wannan hoton da na yi posting zan zaɓe shi kamar haka kamar ni yanzu misali idan kun kula daga nan wajen za ku ga wani nan za ku ga ina an min like mutum ɗaya ya yi like sannan ga wani za ku ga ina da mutum 3 waɗanda suka yi like na wannan hoton to
Idan ina so na samu sama da wannan mutum ukun, ina so na samu mutane sosai ta yanda za a riƙa mamakin wayya ake har nake posting na hoto nake samun ana min liking sosai kamar haka. To abinda za ka yi shine za ka taɓa kan wannan hoton, idan ka taɓa shi zai nuno ma haka. Idan ya nuno ma za ku ga daga nan sama, daga nan za ku ga wani waje na an sa 25, ma'ana duk lakin guda 25 za a yi min shine a wannan point ɗin da a point ko kuma diamond guda 200. Idan ina so a min like guda 25 za su ɗau wannan diamond ɗin da nake da shi ko kuma point guda 200. Idan na yadda zan taɓa inda aka sa like po ɗin nan, zan taɓa shi. Idan kuma misali ina son sama da guda 25 ne, zan rika taɓa nan, gashi nan zan zaɓi adadin da nake so, kun gani. Idan kuma bag nake so in yi zan taɓa nan, a haka za ku ga wannan adadin da suka ce guda 200 ɗin yana raguwa, ya danganta da yanayin like ɗin da kake so a yi ma. Kamar yanzu misali bari ku ga, gashi nan farko dai abin da za su fara nuna like guda 4 ne shine mafi karanci. To duk like guda 4 za su yi shi a wannan diamond ɗin, za su ɗau guda 32. Kamar yanzu misali kun ga a hoton ina da like guda 3 ne, to a yanzu idan ina so daga 3 nan ya koma guda 7, ma'ana 4 su karu, zan taɓa nan, zan taɓa shi kamar haka. Za ku ga gashi nan an sa order created, gashi nan ina da like guda 3 a hoton. Kamar yanzu misali gashi nan bari na yi refresh, gashi nan za ku ga ya koma guda 7, gashi nan za ku ga an yi like mutum 7. To wannan hanyar kenan. Abu na gaba da zan nuna, kamar yadda na riga na faɗa muku, misali idan kana da wannan ka haɗa wannan diamond ko kuma point ɗin kana so ka yi transfer ɗinsa zuwa asalin account ɗinka, to abin da za ka yi a nan wajen shine za ka zo ka taɓa nan wajen yankan nan guda 3, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ku ga gashi nan inda daga farko ɗin nan alamar hannun nan na farko shine wajen transfer, za ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, idan kun kula daga ƙasa idan ka shigo za ka ga gashi nan ya nuna ma nan wajen da aka sa nickname, ma'ana ka sa username ɗinka, username ɗin asalin account ɗinka wanda kake so ka tura wannan point ko kuma diamond ɗin zuwa cikinsa, ka sa shi a nan ƙasa. Daga sama kuma za ku ga an sa 100, ma'ana dole sai diamond ɗinka ko kuma point ɗinka ya kai guda 100 sannan za ka iya tura sa. To idan kana so yanzu kana da guda 100 ko sama da haka kana so ka tura, idan ka zo nan inda aka sa nickname ka sa username ɗinka, daga nan wajen shi kuma za ka sa adadin wannan abin da kake. Ma'ana yanzu kamar yanzu misali bari ku ga username ɗin nan, bari na ɗan gwada da shi ku gani, na sa haka, na sa username ɗin misali wannan shi nake so na tura wannan point a wannan diamond ko kuma point ɗin. To nan inda aka sa 100 nan dole sai point ɗinka ko kuma diamond ɗinka ya kai guda 100 sannan za ka iya tura shi zuwa account ɗin da kake so. Idan ya yi ƙasa da 100 ba zai tura ba. Kamar yanzu misali bari ku ga in sa 99, in kun kula za ku ga alamar send ɗin nan, za ku ga bata canza ba, kamar ma ba za ta taɓa ba a yanda ya nuna. To amma yanzu misali da a ce zan ƙara, zan canza shi daga 99 zuwa 100 da suka faɗa, za ku ga alamar send ɗin nan ya canza, ya nuno min zan iya tura wannan point ko kuma diamond ɗin zuwa cikin wannan account ɗin da na rubuta username ɗinsa daga ƙasa. Daga sama na sa 100, zan iya tura wannan adadin wannan diamond ko kuma point ɗin zuwa cikinsa. Wannan kenan. Abu na gaba da zan nuna muku shine ga wani waje na inda aka sa karama ɗin nan, shine wannan abin da nake faɗa muku wanda a neutrino sunansa energy, a nan kuma za ku ga sun sa masa karama. To idan ina da shi, idan ina so in canza shi daga karama zuwa wannan point ko kuma diamond ɗin, shine za ku ga daga nan an sa 0 karama ɗin nan, ma'ana ba ni da ko guda ɗaya. Idan ina so na canza shi zan taɓa kansa inda aka sa karama ɗin, zan taɓa shi. Idan na taɓa shi kamar haka za ku ga idan da a ce ina da shi za ku ga ya nuno min, ya bani dama zan iya canza shi daga karama zuwa point ko kuma diamond ɗin. Kasancewar bani da shi yasa ya nuno min haka.
To abu na ƙarshe da zan nuna muku a nan wajen shine kamar yadda na riga na faɗa muku da farko cewa idan na gama nuna muku zan nuna muku yadda za ka sai wannan mintunan da kake so. Idan ka tura wannan point ko diamond ɗin zuwa asalin account ɗinka, na ce zan nuna muku hanyar da za ka bi ka sami wannan followers ɗin. Zan nuna muku yadda za ka sai wannan minti 10 ko minti 1 ko minti 20 ko minti 30 ko awa ɗaya, ya danganta da yanayin point ko kuma diamond ɗin da ka tara. Dai minti 1 idan za ka siya za su ɗau wannan gashi nan, za su ɗau wannan diamond ɗin guda 39. Idan ko minti 10 ne misali yanzu za ka siya, za su ɗau wannan abun, za su ɗau guda 299. To kamar ni yanzu misali ina so na sai minti 1, zan zo na taɓa kan inda gabo ɗannan zan taɓa shi kamar haka. Idan na taɓa shi daga ƙasa za ku ga an sa price, ma'ana abinda za su ɗauka, za su ɗau guda 39 a minti 1. Idan misali yanzu na yadda cewa ina so na sayi wannan minti 1, zan taɓa nan inda top ɗin nan, top gashi nan na taɓa shi kamar haka, gashi nan. Gashi nan idan kun kula za ku ga wannan gashi nan inda aka sa Aisha Salisu ɗin nan wajen ni ne. Gashi nan na sai minti 1, in kun kula za ku ga ya nuna sakan 59. Haka a haka zai yi ta tafiya har na cinye wannan minti 1 nawa. To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka sami followers a Instagram cikin sauƙi. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Sannan daga ƙarshe ina mai ba ku shawara akan cewa duk wanda zai yi wannan abun ya daure ya yi ƙoƙari ya je ya kalli bidiyo na yanda za ka sami followers a Instagram cikin sauƙi. Ya je ya kalli wannan bidiyon, shine bidiyo na 1, wannan kuma shine bidiyo na. Idan ba kalli bidiyo na 1 ba, ka daure ka je ka kalla domin zai taimaka ma sosai da sosai gaskiya. Idan ka haɗa hanya ta 1 da wannan hanya da na nuna ta 2, idan ka haɗa su ka yi aiki da su a lokaci ɗaya, za ka samu followers sosai. Dan aƙalla idan ka haɗa hanya ta 1 da ta 2 nan, a kullum za ka iya samun followers mutum 2000 ko sama da haka ma. Ya danganta da yanayin yanda kake gabatar da abu. To amma a shawarce, idan ka haɗa hanya ta 1 da hanya ta 2, kowanne ka ware masa fake account ɗinsa. Ma'ana idan ka buɗe fake account da ɗan dama, misali ka buɗe kamar guda 4, to guda 2 ka rika ɗora guda 2 a iya wannan neutrino ɗin, ma'ana bidiyo na 1 da na yi, ka rika ɗora wannan fake account ɗin a iya wannan. Sannan shi kuma wannan high top ɗin shi ma ka ware masa a fake account ɗinsa kamar guda 2, ma'ana kakkar ka ɗaɗɗora su a nan, ka ɗora a nan, ka ɗora a nan. Idan ka buɗe fake account ka rika ɗora shi, misali ka buɗe kamar guda 4, guda 2 ka bar su a iya neutrino za ka rika ɗora su. Sannan rago guda 2 ka bar su a iya wannan high top ɗin kaɗai za ka rika ɗora su. Shine idan kai haka za ka rika tafiyar da abin yanda ya kamata. San samu duk wanda ya kalli wannan bidiyon na 2 ya yi ƙoƙari ya je ya kalli bidiyo na 1. Zan ajiye muku link ɗin bidiyon a wajen comment da description. Sannan zan ajiye muku link ɗin application ɗin a wajen comment da description. Sannan shi ma bidiyo na 1 na ajiye link ɗin application ɗin a wajen comment da description. Kasancewar duka application ɗin guda 2 kowanne ba za ka same shi a Play Store ba. Idan ma ka je Play Store za ka ga wani amma ba shi ba ne, ba asalin wannan ba ne gaskiya. Na Play Store ya sha bamban da wannan, ba ma iri ɗaya ba ne gaskiya. Wannan shine asalin neutrino, sannan shine asalin high top, wannan shine mai kyan. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku yi mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode. Peace.